Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Islamic Lesson Kauru domin ci gaba da gabatar muku da ƙayatattun kuma lafiyayyun darussa domin farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. Wannan aji na how to speak in English language in a simple way, class 3 lesson 28. Class 3 lesson 28 in ba a manta ba dai a dai wannan aji mai albarka na how to speak in English language in a simple way. Idan ba a manta ba muna nan ne a relative pronouns. Relative pronouns. Relative pronouns. Idan mai sauraro bai manta ba, a wancan darasi da muka yi na darasi na 27, darasi na 27 mun yi relative pronoun mai suna who. Kamar yadda zan rubuta yanzu don mai koyo ya tuna. Mun yi who a inda yake bullowa a tambaya. Kamar a ce wane ne shi ko waye ni da dai sauransu. To mun yi wannan ya bullo a tambaya. To yau za mu yi inda yake bullowa a magana. Domin kamar yadda na riga na sha bayani, relative pronoun yana nuna kalmomi ne masu nuna dangantaka tsakanin wani da ainihin wani a cikin magana ko tsakanin wani da wani abu a cikin magana da turanci. To shine yanzu za mu je mu ga irin yadda wannan ainihin who din nan yake aiki a matsayin shi na relative pronoun, wato kalma mai nuna dangantaka tsakanin wani da wani ko wani da wani abu a cikin magana a turance. To yau za mu gani shin idan bullo a magana ba a tambaya ba, shi who din nan wai me yake nufi? To yana nufin wanda duk lokacin da ka gan shi ba a tambaya ba a magana ne, to shi yana nufin wanda. To shi ne za mu gani shin ya yake bullowa a cikin magana, kuma ya za mu rinka kula da kiyayewa wurin faɗin shi yadda ya kamata, saboda maganar mu ko turancin mu ta ginu ba tare da wani samun matsala ba yayin da ake zo magana da turanci har irin shi wannan kalman wanda din ya fito. To yanzu za mu je mu ga misalan irin yadda za mu rinka faɗin irin waɗannan kalmomi ko wannan kalma ta who idan ya bullo a magana ba a tambaya ba. Kamar yadda na riga na faɗa masu bibiya ta a wannan darasi ko a wannan aji na how to speak in English language in a simple way, cewa mun yi a darasi na 27 inda yake nuna a tambaya who wane ne. Idan bullo kuma magana ba a tambaya ba wanda. To kun ji yadda abin yake. Kuma idan kai bako ne, mun riga mun yi wannan shine kusan zan ce na uku. Mun riga mun yi what, mun yi how, da yadda suke bullo a tambaya da yadda suke bullo a magana. To yau kuma a wancan darasi mun shiga shi na ukun who, yau kuma gashi muna cikin bangaren inda yake bullowa a magana ba a tambaya ba. To yanzu za mu bi sau da kafa mu ga irin yadda yake tasiri wurin ainihin ambaton shi a cikin magana. To Allah ya ba mu sa'a. Misali na farko, wato example 1, aka ce yaro wanda ya yi kuka jiya ƙanina ne. Yaro wanda ya yi kuka jiya ƙanina ne. Ƙanina ne. To kun ga a wannan magana da muka yi su yau da kullum, ga kalman wanda ɗin ya bullo a cikin magana. To dole ne mu nutsu mu shigar da shi a cikin turanci saboda maganar mu ta fita yadda ya kamata.
to yadda za mu fasara haka shine the boy who, wato wanda ya kuka jiya, who cried. Tunda an riga an yi kukan, ba za mu ce cry kawai ba, sai dai mu ce who cried. An riga an yi kukan kenan, shine za mu cire y mu sa ied. The boy who cried yesterday. Yesterday sace is ƙanina ne, is my younger brother. Is my younger brother. Bari maimaita, yaro wanda ya kuka jiya ƙanina ne. Shine the boy who cried yesterday is my younger brother. A nan ina so in sanar da ko in rika tunasar da masu koyon gina magana turanci. A nan shine idan aka ce su ce ƙani sai su ce wannan junior brother. Idan ce su ce ƙanwa sukan ce junior sister. To ba haka bane a turance. Turawa da suka tsara abin ba zai ka kira abin a haka ba, sai dai ka ce ƙani shine younger brother, idan ƙanwa ce kuma younger sister. Da fata an fahimci, za a fahimci wannan gyara kuma a ɗauka yayin da an zo magana da turanci a tabbatar in ya bullo da wannan an faɗe shi yadda ya kamata. To sai mu je misali na biyu. Misali na biyu shine aka ce malamin wanda ya koyar da mu jiya ɗan yayanmu ne. Malamin wanda ya koyar da mu malamin wanda ya koyar da mu jiya aka ce me dangantakan kuma aka ce ɗan yayanmu ne. Ɗan yayan mu ne. To malamin wanda ya koyar da mu jiya ɗan yayan mu ne. To za mu je mu ga menene ainihin a turanci za mu faɗi. To shine the teacher wanda, that is who taught us. Who taught us yesterday. Malami wanda ya koyar da mu jiya, who taught us yesterday, sai a ce is ɗan yayan mu ne ko? To ɗan yaya shine nephew. Is our nephew. Ma'anar nephew shine kana da yaya mace ko namiji ya haifi ɗa, to ɗan sai dai da turanci a ce mai nephew. Da fata an ji wannan ma'anar wannan da kyau, nephew. The teacher who taught us yesterday is our nephew. Ma'ana duk lokacin da ka ce nephew yana nufin ɗan yayanmu. To da fata an gane. Sai misali na uku. Misali na uku aka ce mutumin wanda ya kira ni abokin babanmu ne. Mutumin wanda ya kira ni, irin kana ba wasu labari din nan a lokacin suna nan aka kira ka. To mutumin wanda ya kira ni
wanda ya kira ni abokin babanmu ne. Abokin babanmu ne. To shi kuma za mu je mu ga shi ma yaya fassarar shi yake, saboda masu koyo su ga irin dai shi ne da kalman hu din nan, wato na wanda yake bullowa. A fassare shi ne za mu ce the man wanda who called me. The man, ba za ka ce the man who he called me, sai the man who called me. Mutumin wanda ya kira ni abokin babanmu ne. The man who called me is our father's friend. Abokin babanmu ne. Gashi nan fassara mai sauki. Dalilin da sa aka sa fathers nan, wannan wakafin ana ce mai apostrophe before s, sai a sa s a nan. To shi ana yi sawa ne don a nuna mallaka, cewa a nan ana nufin ne cewa shi baban namu ne ya mallaki wannan abokin. That is, shine sai a ce is our father's friend. Kaga anan ka sauƙa ma kanka na fitar da ainihin mallaka din. Mutumin wanda ya kira ni abokin babanmu ne. The man who called me is our father's friend. Abokin babanmu ne. Kun ga da shi hu din yayi tasiri a cikin wannan turanci. Gashi nan hu ya bullo a wannan magana, shine wannan kalman wanda. Shi ma nan gashi nan wanda, saboda mai koyi kalla da kyau. Kafin mu ci gaba, domin zai share wannan sai in ƙarasa sauran. Mai koyo akwai buƙatar ya ƙara jin maimacin irin yadda wannan turanci ya tafi bakin gwargwado. Aka ce number 1, yaro wanda ya yi kuka jiya ƙanina ne. The boy who cried yesterday is my younger brother. The boy who cried yesterday is my younger brother. Yaro wanda ya kuka, to duka dai gashi nan haka yake. Sai number 2, malamin wanda ya koyar da mu jiya dan yayanmu ne. Ga fasaran shi da turanci, the teacher, wato malamin, the teacher who taught us yesterday. Taught dama shine fasan din teach, in an riga an koyar, teach, T-E-A-C-H, teach. To idan an riga an koyar shine taught. So the teacher who taught us yesterday is our nephew, wato dan yayanmu ne. To sai number 3, mutumin wanda ya kira ni abokin babanmu ne. Kowa ya ji dai an faɗi wannan maganan, to labari ne. To shine aka ce the man who called me is our father's friend. The man who called me is our father's friend. Da fatan masu bibiyata ko masu koyo sun fahimci yadda ainihin wannan yake. To yanzu zamu je, zan karisa wasu nambobi domin mu ci gaba da ainihin karishan ainihin wannan darasi. Idan masu sauraro ba su manta ba, akwai sanarwa ta musamman da nake so idan kai bako ne ko kai ka saba bibiyata, to a ga sanarwa ta musamman game da wannan tasha mai albarka na Arewa Islamic Lesson Kauru. Ta dan gire shi a bangaren WhatsApp din nan. Shi idan mutum yana da bukata, to aji ne wanda yake ana karantawa shi ma sosai, wato kamar gane gaka. Idan mutum yana da sha'awa, wani kuma shi kan ga YouTube din ma a hakan ya mishi, yana fahimta sosai yadda ya kamata. To duk wanda yake sha'awa a wannan aji namu na WhatsApp,
to akwai lambar waya da nika rubuta a ƙasan bidiyo din. Aji ne wanda yake ana karantar da shi ma'azuzuwa ne a uku. Akwai ajin koyon karatun turanci, akwai ajin koyon karatun hausa, akwai ajin koyon gina magana da turanci. Idan kana da sha'awa kana yin registration, in Allah ya so da za mu fara. Ga lambar waya da nika sa a ƙasan bidiyo din, da zarar ka ɗauka kana iya kira na domin ƙarin bayani, sai in maka bayani dalla-dalla yadda abubuwan suke gudana. Na gode sosai, sai na ji ku. To yanzu za mu ci gaba da arsa ainihin abin da wannan darasi ne yau ya kunsa a wannan ainihin aji mai albarka na how to speak in English language in a simple way, domin ku ga irin yadda ainihin who yake ci gaba da tasiri a matsayin shi na relative pronoun, kuma ba inda yake zuwa ba a tambaya ba, a magana inda yake aiki, domin har nake fassara muku cewa yana ba da ma'ana na wanda. Inda har ka ji kana so ka ce wanda a magana, to tabbas inda mutum ne za ka yi amfani da who domin ka fitar da bayaninka a cikin sauƙi, ka gane yadda abin yake. So da haka yanzu za mu je namba na 4 mu ga shi kuma menene yake, wani misali yake bamu. Misali na 4 shine aka ce yarinya wacce ta zamanto ta ɗaya. Yarinya wacce, na yi haka ne domin mai koyi gane da wacce da wanda duka ma'anarsu ɗaya, who, don saboda kar mai koyi ce to idan zan ce idan mace ce kuma ya zan yi, to shine na diro wajen misalin shi saboda masu bibiya ta ko masu koyo su fahimci yadda abin yake. Yarinya wacce ta zamanto ta ɗaya, a aji 5. Irin kamar an gama jarabawa ne, sakamako ya fito, muna ba da labari. A aji 5 sai aka ce yar yayanmu ce ko? Yar ƙanwanmu ne, ok, yar ƙanwanmu ne. Yawwa, to idan mai koyi kalla da kyau zai ga irin yadda aka fitar da magana. Aka ce yarinya wacce ta zamanto ta ɗaya. A yi haƙuri da kuskuren da na yi, ba rubuta ɗayan ba. Ta ɗaya a ajin ma shi ma a yi haƙuri, an samu kuskure ba rubuta ba. Ta ɗaya a aji 5 ko? Ta ɗaya a aji 5. Yar ƙanwanmu ne. To yanzu za mu je fassara mu ga irin yadda shi kuma ya kasance. Yarinya sai a ce the girl wacce, who, zamantowa shine become, idan mai koyi bai sani ba, became tunda ta riga ta zamanto din. Who became first position in class 5. The girl who became first position in class 5 is our niece. Na ji underline din wannan niece din saboda shi masu kowa bayani anan shine niece yana nufin idan muna da kanwa ta aihu, to yanta zamu ce mata niece din mu ne, wato yar kanwan mu. Idan kuma yayan mu ne ya aihu, ya haifi ɗa namiji, to shi kuma za a ce mishi nephew. To da fata an gane. Bari maimaita.
yarinya wacce ta zamanto ta ɗaya a aji 5 'yar ƙanwanmu ne. The girl who became first position in class 5 is our niece. To da fata an ji wannan da kyau. Bari mu je namba na ƙarshe a number 5. Number 5. Aka ce ɗalibai waɗanda suka biya kuɗin makaranta su ne kawai za su rubuta jarabawa wannan shekara. To yanzu za mu ga idan ya ɓullo da yawa su kuma mutane, shi ma dai ana amfani da who ɗin ne domin a fitar da maganan inda ya dace. Da fatan ana fahimta na yanda ya kamata. Saboda mai koyo zai ji ana ta banin wanda wance a mutum ɗaya, to idan ya zo da mutane da yawa shi kuma to akwai buƙatar dole a sanar da ainihin mai koyo. Ɗalibai, kun ga ba ɗalibi ba, ɗalibai waɗanda suka biya kuɗin makarantarsu wato school fees ɗinsu kenan ko kuɗin makarantarsu, aka ce su ne kawai za su rubuta jarabawa a wannan shekara. Yawa, aka ce ɗalibai waɗanda suka biya kuɗin makarantarsu su ne kawai za su rubuta jarabawa a wannan shekarar. To yanzu za mu je ainihin fassara mu ga irin yadda shi kuma yake ɓullowa, domin mai koyo ya fahimci irin yadda zai amfani da irin waɗannan maganganu da suke ɓullowa a magana da turanci. Za mu ji aka ce ɗalibai waɗanda suka biya kuɗin makarantarsu ne kawai. To shi ne yanzu za mu fara turancinmu da only students who paid their school fees will write examination this year. To, idan a zo fassara za a ga irin yadda aka fitar da magana ɗin. Aka ce ɗalibai waɗanda suka biya kuɗin makarantarsu su ne kawai. To a nan sai aka ɗauko fassarar daga only ɗin nan saboda a ji daɗin fassarawa. Wannan shi ake kira direct translation. Dama akwai word to word translation inda dole zai zo maka a haka, akwai kuma inda zai zo maka a fassara ce ta kai tsaye, wato shi ake kira direct translation. Wani zai tani cewa za mu fara fassara da ɗalibai ne, ba haka ba ne. Mun fara fassarar mu da only ne. Only students who paid their school fees will write. A yi haƙuri ma ban ma rubuta write ɗin ba. Will write. Sai ina faɗa a baki amma kuma bana. Will write their examination this year.
year. Yawwa, only students who paid their school fees. Ɗaliban da suka biya kuɗin makarantarsu ne kawai. To shine fassarar ya zo a haka shi kuma da turanci. Ba za a fara kawai da cewa student ne kawai ba. Only students who paid their school fees will write their examination this year. Da su za su biya kuɗin makarantarsu wannan shekara. To da fatan an fahimci yadda wannan tsarin misalai ya bullo domin masu bibiya ta akai-akai da kuma sababbi su masu fahimci irin yadda wannan tsarin yake tafiya. Bari maimaita, aka ce yarinya wacce ta zamanto ta ɗaya a aji 5 yar ƙanwanmu ne, yar ƙanwanmu ne ko yar ƙanwanmu ce a fassara ta Hausa. Ba za a ce ne ba ma sai da ce ko yar ƙanwanmu ce. To shine the girl who became first position in class 5 is our niece. Kada manta first, wasu sukan ce first. To gaskiya ya kamata su dinga cewa first saboda a bangaren ajin how to read in English language na yi bayanin nan IR zai baka A ne. An sa ma M ya zama fa, ya ɗaura S da T ya zama first. Ya zama first position in class 5 is our niece, wato yarinyan kanwar mu ce. To sai number 5, ɗalibai waɗanda suka biya kuɗin makarantarsu su ne kawai za su rubuta jarabawa a wannan shekara. Only students who paid their school fees. Ana nufin wanda ba su riga sun biya ba za su samu damar rubuta a wannan jaraba a wannan shekara ba. To sai aka zo aka ce will write their examination this year. Su ne kaɗai wato za su rubuta jarabawarsu a wannan shekara. To da fatan masu bibiyan mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Islamic Lesson Kauru za su gamsu ko sun gamsu da wannan darasi da yake gudana a wannan tasha mai albarka na Arewa Islamic Lesson Kauru da ke YouTube, da kuma wannan aji mai albarka na How to Speak in English Language in a Simple Way class 3 lesson 28. Allah ya sa mu wannan darasi albarka. Idan kai bako ne ka yi mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna mana like, kuma a ci gaba da bibiyar mu a cikin YouTube din domin mu amfana da irin mintuna da kuma ko awowi da kuke ainihin kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Islamic Lesson Kauru da ke YouTube. Domin muna roƙo ga masu downloading da su yi haƙuri su rika samun lokaci kuma ana kallo a cikin YouTube ɗin don mu rika amfana da mintuna da awoyi da kuke kallo domin mu samu mu cika ma ainihin wannan YouTube a ɓangaren sadarwa ta duniya ainihin ƙa'idojin da suke buƙata kafin mu kai matsayin da za mu rinka amfana. Na gode sosai da bibiyata da ake da kuma mun fatan alkhairi, ko in ce mana fatan alkhairi a kowane lokaci, kuma muna muku fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. A kullun naku Ashiru Umaru wanda ke gabatar muku da wannan darasi a kowane lokaci. Na gode sosai. Kar a manta da wannan bayani da nake muku na aji na WhatsApp da na buɗe ga duk mai sha'awa. Akwai wannan aji a WhatsApp, ga namban wayata nan. In kana neman ƙarin bayani za ka kira ni ka ji yadda abubuwa suke tafiya. Na gode, sai mu haɗu a darasi na gaba.